Aro ya kase, ina mutanen da ke arewa musamman mutanen da ke garin Kano. Ka taso muna da sabon kamfani mai suna waraka injiniyarin warakar kanawa ke. Ina kuke mata da maza masu son su gina, to ga sauki ta samu. Ku zo a muku gina cikin sauki, za a muku gina sati ɗaya amma kwana biyu bonanza ne kyauta, wato ga kamfanin mu wato warakar kanawa. Muna aikin gini na tsawon sati ɗaya amma kwana biyu za ta miki shi bonanza ki biya kuɗin kwana 5. Kamfani ne wanda ke manaja a cikin wannan kamfani wato Alhaji Ibrahim Sumaila tare da sakatariya. Muna aikin mu tsawon sati guda, kwana biyu zamu maka shi kyauta ne. Waraka injiniyarin warakar kanawa, ka zo mutane da ke arewa ko ina muna zuwa mu yi ginin mu na injiniyarin wanda yake ya samu sahalewa ne wajen Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku taho maza da mata domin samun ingantaccen aiki wajen wannan kamfanin namu warakan kanawa. Wannan kamfani namu ya samu kwari da kwaliji ne tun daga wurin Alhaji Ibrahim Sumaila da sakatariya. Allah ubangiji ya kara taimakawa ya karu basiri. Muna kira masoyan mu ki zo ki kawo muna aiki a ko ina muna zuwa mu yi aiki a fadin arewa, ada kudu muna aiki. Mun gode.